abokina shiru wallahi Allah cikin mu ba komi wanga dai ko ta nan ne ni dai ka duba mu abokina wallahi duk wanda ya biyo layin ne yau sai ya wada da kai baka ma sani ba ni yau ko kakana ne bi wannan layin yau dai kudi dai ko ma mene dai ni kwace ne sunan shi kawai bari ba alhaji nan bai na zuwa na wuce ta hanyar nan ba dan iska alhaji nan ko Allah ya kashi lafiya ni yau ni zan gwada mai ni ma yan tattire yau sosai ko ta fada da ta fada kawai a shimfiɗe ne iskan nan suna nan bari dai na san yadda zan yi uga ka ci alhaji na yana zuwa duk abin da yake jikin ka na gaya ai kurma ne ma ake da kurma ne ma shi ka bar shi yayi tunda kurma ne ka bi shi can bakin kwana ka sassara mun shi ina son hantan ka zo mun da shi okay baba ka gane ni ba na son wani abu kawai ka zo mun da hantan tunda kurma ne kai ya aka kasa abin da muka faɗi ye lalle ran ayo ya ta ya baci ha guri taba ganin ran